kyau da daɗi. Kai, Allah ya kyau anan. What? Waki, ga hanci, ga dumfa. Kai, Aliyu zo. Aliyu, wai kwa da wa nake kama? Ka san da kake kama? Adam Zango. Ba shi ba. Ali Nuhu. Ba shi, ɗan ba shi ba. Kure Rama Sadauce. Ɗan ba ita ba. Ka san wannan mai kullum? Oh, sarki. Ba shi ba. Wa? Jaki. Eh?